Cewa mutane guda
Abin da zai ishe shi har sama ramuwa. Bi ma'ana abin da ta yi, ta biya bukatar tunda mata fiye, a
Allah tabaraka wa ta'ala ya jama'a kadaki wa na'ajir chiyawa bayana kadaki.
talaga sa rayuwarka ya masu saboda bayarwa da zaka shi yasa sai ya kuma ce maka wala ta masuka in ba ka gane kada ka kunta zama kanka ba wai ta wala ta masuka ita hannun nan naka kada ka shimfida ta kullal nasi dukkan shimfida saboda Allah tabaraka ta'ala shi wani arziki yana batun shimfida ne saboda in yana bayarwa bai nisa bai duban wane ne bai duban abin da ke nan a'a yana bayarwa ne kamar yadda sabar ma yake dubule shi ka sake shi na hudu hayyar kare haka Allah wa bakin tabaraka ta'ala yake shimfida wa arziki amma kuma ne nashi ba shi nashi bai da kare shi yasa yana gaya maka kai ma ka iya zama wanda yake bayarwa shi ya kai a yi maka misalin mai shimfida kana shimfida ma mutane haka kana shimfida ma mutane abinda za su yi tafiya kai su yi rayuwa mai kyau cikin arzikinka sai Allah ya ce wala ta musuwa kada ka shimfida hannun nan naka kullum basu dukkan shimfida fata hu'uda maluman mahsura in kai haka za ka zauna za ka komo baya ka zauna maluman abin zargi an zarge ka wane ba ce shi ba ne yana nan kowa yana so yana bayarwa ko ina labar ma masallaci shi ne gina masallaci shi ne makaranta shi ne kaga shi ne yanzu bai da komo kaga ana zargi shi yasa asali ya ke so mutum za ka yi ka yi shi tsakanin ka da Allah wani bai gani kana yi sabo tsakani da Allah in Allah ya ga dama ciki ce da jarabce kai da kafin da ba ka ne ya kwace me za ka ce yaya za ka yi da rayuwarka in ya ga dama kuma ya komo maka da shi ya rinka maka shi ya kara shi ya yi wa dubannin abin da da ya ba ka kake mallaka shi yasa Allah yana karantar da mu bayan ana nufin mutum kada ka taba da arzikin ka da yawa ba ne a'a sahabbai sun kasance suna rige-rige ne suna rigangan to tsakanin kowanne sun yi ba ya ba da yawa ya fi jagowar shi da haka ya kamata mu ma ku yi shi yasa da suke yin haka wanda ma ke talakawa daga ciki sun rayuwa mai kyau kwanciyar hankali cikin jin daɗi da walwala suka bar duniya kuma mutane na su kira da ta yi musu da ma mu muna da shi ma ba a sani in ba mu da shi ma ba a sani saboda ba mu koyi irin rayuwar su ba shi yasa Allah tabaraka ta'ala yana na farko in za ka bayar haƙƙi ne ka fara da wayanda yake shirin wajenar wayanda kuma ka yi wajena ko wayanda yake haƙƙi ne a kan sana ko wayanda yake su ma nasu haƙƙi ne amma bai kai na yan farko ba wanda Allah ya ce wa adilan kuma haƙƙa mu sai ce wal miskina a yi miskini kuma ma yana da haƙƙi cikin arzikinka don Allah yana so ka ba ku kowa duk mai bukatar ya zo wurin ka kada ka wayoyi abin da baya kuma kada ka duba cewa kamar a zai kare shi yasa kan haka sai ka yi rawa ko ka bi bayarwa da wani a kai ne ka tai in da zo yana nan kai ne ka bada wani ko da rage shi yasa cikin magabata an samu wanda in dai zai fita masallaci duka ya kamata ya rike abin da zai bada sadaka shi har ma wai in ya kai bai da abin da zai bayar sai ya bi albasar gida ya saka abin ya fita ma ya ga talaka sai ba shi bai son ya fita bai yi sadaka da ga mutumin da sadaka shi ya kai har albasa na gida yana fita da ya yi sadaka ke na dama ba mai arziki ba ne amma son ciyar ba shi ke tare da shi yasa ya iya bayan wani ma me shi ma ya fi shi abin da shi yake da shi gida ya zo yana bayar ba shi yasa bayan Allah muna cikin wata wanda yake wata na neman kusanta da zuwa ga Allah muna cikin wata wanda yake muna bukatar Allah ya bamu da mu ma iya kai wurin bayarwa kada mu yi wani wata-wata mu bude zuciyar mu mu yi shi saboda Allah Allah na cewa wala tamsuha kullal nasi fatab'u la maluman mahsura wasu malama suka ce a'a ba ciyar wannan ne ka ciyar kuɗi ne ya kare sai ka zauna ka zama abin zare ba saboda inda za a zargi mai fiyarwa duka ana zaune ne da mutane banza amma mutane kirki ba su zargan mutum saboda ya ciyar cikin alheri ya ciyar saboda talakawa ya ciyar saboda addinin Allah a kada ana zargin shi a'a ba
ciyar an ba ka ciyar ba ka yi ruwa banta ko udan maluman mahsura ka zauna da ruwan nan daga azumi tare da kai amma mutane na zargin ka mahsura wanda aka yanke wa mana an yanke daga bare ta yasa ka zauna daga azumi dan da ba su sanar da da azumi amma mutane ba su sanar saboda bai bayarwa har ana jin haushi ba ma sun gani balle ai kaunan shi har azumi a zauna ne shi yasa ji Allah tabaraka ta'ala in ma gari ke mana na farko don wannan nana ya ce da azumi saboda kai ne Allah ha kare amma daga bayan ka gani sai mai da kai sabin ban tausayi yana zama zama na tausayi a su sai na baka ba ba su kai ba sun ce ya kare kuma suna tafiya ba su rabuwanci balle ka ce kamar bai da shi balle ka ce maka mai a har yana kaiwa ma in me shi na zaune kan dabba ina bin shi ya fadi ya ce ka roki ka ba shi yana roko da bai yi sai ya sauka da kai sai roki ko kuma ya hawo bayan Allah wayar da sun aje muna tarihi sun aje muna hanya na samu ya da Allah sun aje muna hanya na nuna tawakkali shi yasa fa taqwa da maluma mansura ko mu dai da mana na biyu kuma shi ne an ba ka bayar ba kai ne ba ka bayar ba sam sam kai ba kana takaitawa ba na ka ki bayarwa ne to ka zama wanda yake marwaci ka zauna daga baya kai kana jin daɗi amma mutane na zargin ka kuma su yanke jana bare ka Allah ya yi shi yasa Allah tabaraka ta'ala yana yi wa bayan sa da kirki wayan da yake ba su ba kuma ba su hada ba kana bayan zalika qawam suna sakani Amma ko yana iya maka talauci shine mafi alheri zuwa gare ka
talauci shi yasa shi barka da talaucin nan tana cike haka amma sai ya sa maka wani zuciya ba ka samu damuwa shi ba ka wani zuciya ba ka kauna a duk wani shi ba ka wani zuciya kana jin dadin rayuwar ka fiye da wanda ba ke da arziki ji Allah ta ba ku ya ka san Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi kenan da Allah ya kai amai ko cikin baye man la yasruhu illa al-faqr ba bin da zai sa musali ne mutum kike ce dai fa talauci yasa talauci shi ba shi kike kuma haka ne cikin rayuwa ku yi rayuwa da wasu ka almajiri da su ruwa Allah da su ibada da ku zanta zuwa ga amma da ya kauna kawai ya samu wani abu shikenan rayuwar shi zama da ban ba da shi ake sallama da yana alamu da alamu da ake yi ba shi kike kuma daga nan da Allah ya bar shi cikin talauci kage shi ko wani lokaci yana da ba amma Allah ya sake rayuwar shi sai shi bi sake ma Allah ka ya fi da daga wurin annabi sallallahu alaihi wasallam yana hadisi yace haka nan ne kuma ko cikin ibada ibada bayina man la yasuhu illa al-ghina wani kuma ba abin da zai sa ya zama mutumin kirki shi dai arziki Allah yana son ka kira ga arziki ga kirki ce ba ka arziki ce za ku kai ne ce sa inda Allah ya talauta da shi yace da ya ba ka addini shi ce sa wancan talauci ya fi mai ce sa ka ga addini shi da kyau an ba haka ba amma an ba shi arziki addini ya fita haka wannan kuma Allah na son shi da alkhairi in ya ba shi talauci ya ba shi ya fita ga hanya Allah Allah kuma na son shi sai ba shi addini sai sa ya gidadi na ya gidadi ta duk kuna Allah shi ba komai ba kuma haka muke so ko ba haka ba to Allah ya ba mu ya jara ba haka ba mu yi mu daga azumi da ma Allah ya inda da sana da yaqba arba musa wa mutum ya yi girman kai shi ya ga ya azumi yasa yana da wuya ka ga talaka yana girman kai amma me matsayin mai arziki ya girma kai sauki ne shi yasa ko wani hadisi da ke cewa kama ya ne wayanda za su ji gida wuta ya ne talaka talaka mai girman kai don talaka da me za ka sai kai mai girman kai ke mai wahala ne ke mai gajiya ne me zai sa kai girman kai amma shi mai arziki arzikin asalin shi abin sa a yi girman kai shi yasa su fara da sulama suka yi abin da suka yi duniya su fir'auna suka yi ya samu
khabira masani. Dan khabir yana bada ma'ana khabar, bi ma'ana ibada da bari. To kaga ba kai da bada labari amma shi dai ka san shi. Shi yasa wani lokaci da malamu su fassara shi khabira bi ma'ana masani. Bi ma'ana shi yasan yanda bayan shi suke da abin da zai dace. Basira sa'annan kuma shi ne wanda ya zama mai gani, yana ganin komai, yana ganin kowa. Allah ta baro ta'ala haka sarautar shi shi yasa in ya bara ka koma da sarautar zuwa gare shi ka duba wani haƙƙi na Allah da ya ciki shi ya baka kuma yana da haƙƙi ciki shi ne ai ai ka addini shi ne tukunna haƙƙin iyaye tukunna haƙƙin makusanta sa'annan kuma haƙƙin talakawa da wayan da suka saura kai gurgudo in Allah na so azumi ya kare ko baka ciyar ba ya kare kun kuma bai so ya kare ko ka ciyar bai kare shi yasa ya yi alƙawarin cewa in dai ka bayar ya ba kuma ya kore mala'iku suna addu'a masu bayarwa Allah ka kara musu Allah ka kara masu rikewa Allah ka rike da labari kaga ka kwayi da ya tattara musu shi yasa wayar da yake na san su da ciyarwa hasatan larabawa ta je ta ko lokaci har suke da kawo ta su amma nan saboda bayar ruwan muna sa tunani ciki ya yi gobe ra'as bi ya yi tere ne ba sai da karshe kai shi kuma ya komo kaman bai da shi amma na wasu kuma Allah na jarraba su ne kada da mutum ya dawo yana da su bai bai da shi a saboda ya yi ba Allah mai a Allah na jarraba su ne yasa can da yace kuma wasu Allah na ba su arziki saboda ya musu kamun talala bi ma'ana ya ba shi ne gajin rayuwa da ne sai ga yana yin rayuwa gani dama sai Allah ya kai ya gyara shi har ya kai inda Allah zai kunta ta mai shi ba shi abin shi duka ya ba shi duniya da idan wahala ko dai ne lafiya kuma ya hansu haka nan ne kuma yana ba wasu yana bari wasu kuma da talauci su ma saboda ya jarabe su ya dai bai arzikin jaraba ne me kuma talaucin ba jaraba ne kaga duka kuma bai da kyau amma da mutum ya ji Allah ba ta azumi a jarabe ko kada ku tuwa in da Allah zai jarabe ta kafe in da Allah zai jarabe ta kafe shi yasa kada ka nemi wanda ko jaraba shi a ce ba ka biya albarka ya ba ka me wanda yake an za ka yi Allah da shi ya ba ka wanda zai shi zai sama cikin hannunka bai zama cikin zuciyarka kuma yana ba ku ba ka yi in an zuke na zuciyarka ta zama ma shirye shi na maka wuya kada ka zo ka zo ka zama me ruwa amma yana cikin hannunka ne tana ba da shiga mutsa shi yasa kana wannan hadara Allah ba ba gidi ba da yawa suna ya ga su gidi dai so dai sha ai dariya ka ba mu da haka addu'a kake yi na addu'a ko ba ka da jana ba sai sam addu'a da za ka yi da kai shi da zuciya ko da ma yana hana dariya kai shi da zuciya ta wani mutum kirkina shi ko ya ce amin ka da Allah ya sha ta wani malaika na sai wurin na cewa shi amin sai ya dace shi da kuma bukatar ka yariya sai kuma kai addu'a ta yi yadda ya kamata yasa Allah ta ba ta da inna hu kana bi ibadihi khabira basira shi Allah ya kasance ya yi khabiru masani ne da bayansa basira ko mai gane shi da abin da suke yi da rawa na'am sabin wala abin da ya haifu ya bisa wani lokacin da rai saboda shi
kai ya samu nutsuwa wurin ciyar da gaci shine Allah ya saukar da aya sai sa in tafsir na cikin tafsiri wanda ka ci wannan aya yace Allah lalle ya nuna cewa shine ya fi rahma ga bayinsa da iyayensa da suka yi domin asalin wanda ake kashewa a zamanin jahili su ne biya mata ana kashe su ana ganin suna tare da rayuwa kuma suna cikin gida ai ne ya kamata namiji ne in an kowa ya fito ya nuna mazakuta in ba arziki ya zai nemo arziki amma mace tana kwance da ana wahala da ita sai sa ba su tsoma har ya kai ma mutum ya yi mace ana mai ba sai sa kan haka in ana haihuwa in mace da ta kashe na ta ba ya yi ta haifa ma kesa haka suke tuni a lokacin da yayi sai sa da Allah yake rahimu sai ya zo ya hana wannan sa'annan kuma su diya mata da su ba komai ba sai sa ko ba su ma ba su sai Allah ya zo ya ba su na su ko ya ba su na su maso a cikin gado sai sa ba kun gado bai kamata ana samun rikici a ciki ba don Allah ya riga nuna kowa da zai baru masu suna zuwa su gaya maka ne tun da kana da kaza da kaza da yadda za a yi wan rabo shi wurin Allah kaza ne wan rabo shi wurin Allah kaza ne ya sa ba na mishi ne da son zuciyar shi amma na Allah da kai baka sani da ba zai nuna maka ashe bai kai yayi da dama kai ba in dai mu musulmai ne in dai mu mu'mini ne haƙƙi ne ko ko mu ce doka ne na Allah hukunci ne na Allah mutum bai da ra'ayi a ciki shi yasa mata da can su da kansu ana gado su in mutum ya mutu ya bar mata ko diyan shi wanda ke tare da yare da tare da shi sai su cikin wani ya gadin mawa wannan kuma gadin mawa yana iya bai da ita ma mata shi magana ya gadi kuma ba abin da za a ci ko ga rayuwa da ke na dabbaci sai alqur'ani ya zo ya zai nuna cewa su ma mutane ne suna da haƙƙi ne suna da haƙƙi ne Allah kamar yadda mu muke da haƙƙi ne Allah Allah na da haƙƙi wurin su kamar yadda yake da haƙƙi a wurin mu maza ya kore irin wannan fahimta sam an yi rayuwa zamani daban-daban an samu wasu cikin al'ummomi da suna ganin mace kamar dabba ta ce suna ganin mace ko ba ba mutum ba ne sai sa ana yi Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo
inda ma kana si talauci kada ka ji tsoro talauci ko do kada ka duba talauci ka kashe abin da Allah ya baka na azumin haihuwa kada ka yi saboda nahnu nazukukum wani nasaha ce ai talauci da kuke ciki ba wanda zai cece ku ba wanda zai fita ku ciki mu su Allah mu za mu azumta mu ne za mu ba wa iyyahu sa'ad nafsi sha ka fara da su iyayen wai da ke talauci amma na talauci ba shi dukunna amma na ga zuwa ne shi ya kawo talauci cha na tsoron wannan cha ce a to su nan ma da za su zo da talaucin na eh mu so Allah mu za mu azuta su ke sana kana da nahnu nazukukum sai ce wa iyyahu da kuma ku mu azuta su ku mu azuta ku wannan kuke da shikari na ku kuka ga dama ce sa wani ne su bai ci azumi wani Allah na haihu yana halitta kowa da azumi shi ce sa wanda kai za ka ba shi nashi ba kai ne ba shi ba har ne shi ka ba shi Allah ya huta ka ya huta shi wanda ba ka iya ka ba shi ce sa kada ka ji shi Allah tabaraka ta'ala yana mana wannan shari'a ba nahnu narzuquhu wa iyyahu mune za mu azuta ku da kuma su waɗannan ababa da za mu haye shi yasa mutum kai ya yi tsoro ta da niyya kamar yadda muka yi zamani waye ko ku ya gani tun da ya fata ka kai ta in ba haka wasu kai yawa ba ka yi rayuwa yanzu ko yana irin abin da aka yi da rawar shi ke sa ba wani ma saboda shi ba ni bai aure ya gani na ko kuma na wanda ya baka za ka yi da su ba ka zai yi da su yadda ya yi da kai ka zama mutum haka kuma zai yi da abin da za ka yi su kan zama mutane kuma kana hana kanka wani nema ba ka sani ba wani na nan yaran da za ka haihu wanda zai zo na goma shi zai zo ya duba ka wanda zai zo na goma sha biyu shi zai zo ya kula da rayuwanka kai kuma ka riga ka saka na biyar ya ka riga ka ci masa yanzu ya dace ya samu hutu mutane da wane a cikin rayuwa kana da ciki ne suka zo manya suna ruwa iyaye da sauran iyaye duka yana nan biyo yana nan biyo cikin rayuwa muna da na Allah ga dama kuma ga yi kada ko ya baka kada kuma ya bar su kuma su yi azumi saboda shi ke bayarwa shi kuma ke mutunta shi yasa kar mutum yana tunani idan ya wuri na karin da ko kuma ya na kare da ita ita kuma za ta zo ya san yi da ita na Allah ya ce wa aure azumi wa aqimu al-ayama minkum as-salihin min ibadi in yakunu fuqara wa lahum maqtu wa wannan da za ku aure nan talakawa ne Allah ya azumta su cikin falalan falalan da shi ya azumta sai ko kuma addini za ka yi addini kuma za a yi ana yi ne kuma yi shi saboda addini to Allah ba ka ne ya kawo maka azumin su su duka ba ki daya shi yasa Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana cikin wannan aya kar a kashe su saboda tsoron talauci saboda shi Allah shi zai abunta su da za su zo da kuma ku da za ku kula da su ba azumin ku ba ne kuma ba wahalar ku ke ba ku ba Allah ke bayarwa nahnu narzuquhum wa iyyahum yace inna fadlahum kana qit'an kabira inna fadlahum yace lalle kashe su kana ya kasance qit'an kabira in kace qit'an kabira bi ma'ana zunubi babba zunubi shi ne qit'an kabira babba in ka karanta shi kuma kana qit'an kabira sai fa salati kuskure babba kuskure ko zunubi duka kira hajji Allah ya yi samu gani Allah ya tabbata da tabbata da tabbata da to da kara mana shari'a ya sa mu yana gida za mu samu yaddan shi ya rasu ta mu azumi da zai zai mu kama mana cikin babun sa da kuma biyayyar sa da ya ne da addini ta ba sa Allah su zama na rasulullah da alama sama ya sanya masa yadda ta
kana khata'an kabira zunubi ne baba khata'an kabira usule baba da dama da yace ana kai kafa ana nufi da shi usule sallallahu alaihi wasallam usule ana da yawa a da bi sarata a baya kuma ya da kai ko ta ina baya ba sai Allah na ba sai su wani duniya ana cikin su sheda kuma sheda duniya shine sheda na yi ke sai yadda muke karanta tarihi muke murna haka za su kuma a kabarin su su la ta murna kuma alaya ala yi sauri da mutum ciki ya suna da sa Allah biya bukatu Allah ba ni da ya tuba mana a farko da ke cikin wannan wata rahama da zai kuma ya yi mana shi ya yanta mu daga bari kuta ya sa mu kuma gida da idan Oh, what did I tell him to be a little bit better? What took a beer and then you saw him?